ne ashe dukkan jiki na ya mamaye. So gaskiya ne ashe dukkan jiki na ya mamaye. Mai so na jiyo ki ganni san ki nike da gaske, idan kika ce za ki bar ni za na mace a take. Kin yi rabon cikin su mata ke ɗaya na yi wata ke, a misali ko kwatance wa za na hada da make. Zan yi rawa gaban ki kalla, mai sona ki so ni jimla, na san inda ke kusa na idanu ba su zo da kwalla. San ki ya mamaye jikina ki sani a ranki sahibata, ni fata na a koyaushe da ke mu zamo jini da hanta. Ni fa a san ki na kurumce, wasu suna ta ce da ni wawa, duk sharɗan ki na amince, in na rasa ki zan zamo gawa. Ni fa a san ki balla dama, buri na ki bani dama, in kawo kudin sadaki ma aure na mu sai a daura. Godewa sarki tabara, sannan kin gaban gadara, ke din aiki kyawa kike, ga ki fara da tsayuwa kike, a gunnan rabbi halitta, kyau na hali haɗi da fata, ko tafiyar ki daidai kike, in na gano ki shauki nike, ki ban so na ki ne in rike, cikin inuwar ki ne zan fake. Akwai rani akwai damina akwai bazara idan kin tuna, dukan sauyi na yanayi ki san so na ki zanayi. Musayin Abdullah na ki ne, kin gani mai kaunar ki ne, ungwani na baki zuciya, ke kadai na kira sarauniya, ya zaman ki kalau habibiya, dan kin zauna a zuciya. So gaskiya ne ashe dukkan jiki na ya mamaye.